Ranka dade, menene baka sha'awar tsayawa takarar shugaban kasa? Domin ci gaban kasar mu Najeriya. Idan Allah ya baka sa'a, me zaka yi wa 'yan Najeriya? Girgiro ayyukan yin a kasa. Da me kuma? Karfafa masana'antu da hada-hadar kasuwanci da kuma sanin ya kamata. To mun gode. Your Excellency, naji an ce kai in banda campaign ba abin da ka sa a gaban ka. To, me za mu yi fiye da wannan? Ba talakawa ne a gaban ka ba kenan. Ina so kowa ya ji a jikin shi. Amma me kace wa 'yan Najeriya? Duk wanda ya ci amana.